Kaga dakata malam ko ina baka zuwa sai na caje ma aljihunka saboda ka saba in zaka fita ka daga min kasan fulo ka kwashe min yan kuɗaɗe na. A radon Allah yana tsalle ya tarwa maki mali. Shi yasa talauci bai yi ba talauci sai ya sa yaro ya rena babba nai. Malam Zanzaro kenan. Ai gama shawagin ka zaka yi da kukan ƙarya da kake ka zo ka bani kuɗi na da ka ɗauka. Kai ta Annabi ina ganin baki san inda zani bana shi yasa kika tsayawa kina mawan ga kwahin kwahwa. To jihar Zamfara na zani wurin ha excellency Hajiya Balkisu uwar gidan da Tabella Mutawallan Muradun Bardan ƙasar Hausa gwamnan jihar Zamfara. Kuma in je ta bani shinkafa da multina mai sai a radon Allah ba ki shanta. Malam Zanzaro kenan. Ai ko baka barin Naja'atu ta Annabi a baya. Domin ha excellency Hajiya Balkisu Dr. Mutawallan Muradun Bardan ƙasar Hausa. Uwa ga mara uba ce kuma uwa ga mara gata. Me baka yanzu kuma an jima ka koma ta ƙara maka. Wadda ta maida marayu ɗiyanta, wadda taken tafiyanta shine taimakawa agazawa. Alherin ha excellency Hajiya Balkisu Dr. Bello Mutawallan Muradun Bardan ƙasar Hausa ya zagaye lungu-lungu da kowane sako na jihar Zamfara. Fatan Allah ya taimaki Hajiya Balkisu Dr. Bello Mutawallan Muradun Bardan ƙasar Hausa, ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara, ya taimaki al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya kwata.